Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkama da safiya da fatan mun tashi lafiya. Ku ka dauka. Mun tashi lafiya. A daidai wannan lokaci mun zo da update ne dangane da classic coin kamar yadda kuka sani, wanda classic coin ne daga cikin coins wanda suke da cases masu ba wani yawa suke da shi ba, guda 6 ne. But amma insha Allah a cikin wannan cases din wallahi suna da abubuwan da zamu iya gani wanda shikenan, wanda a daidai wanda suna da cases wanda yake abun lura ne, abun duba da ne yadda duniya ta kasance. Wanda idan muka lura yanzu kamar Jeff Bezos abin da ya siya kamfani ne kawai ya siya MLM na video, wanda ya siya shi akan kusan ana ganin kusan 36 ne, 36 point ko 2 billion US dollars ne ya siya shi, wanda kuma aka lura ya ninka kudin Dangote kusan su uku ma. So ku gane cewa wannan classic coins ne wanda ya kamata mutum a holding din shi tsawon kwanaki ko tsawon watanni, wanda idan mutum yi amfani da shi insha Allah in Allah ya sa yadda zai amfana sosai. So kamar yadda nake gaya muku, classic coins za a yi listing din shi a cikin KuCoin in Allah ya yarda ba da dadewa ba. Wanda wannan contact address din shi ne kamar yadda kuke kallo, wanda insha Allah zuwa lokacin da za a exchange da za a yi listing din shi in Allah ya sa da akwai update da za ku gani a wannan site din, kamar wurin information wanda in kun lura ba a sa komai a wurin information ba. So amma insha Allah za a yi amfani, za a yi updating din shi, sannan kuma idan aka samu shi za ku ga market cap circulation din shi kamar yadda kuke ji. Za a yi listing din shi a cikin KuCoin exchange, wanda idan mutum bai san KuCoin ba to wannan shine KuCoin exchange gashi wannan da kuke kallo. Kuma insha Allah kamar yadda abin zai kasance duk lokacin da aka ce an yi sashi a cikin KuCoin, so insha Allah za ku gan shi a cikin nan wuraren kamar yadda zan nuna muku yanzu. Nan cikin classic nan KuCoin ne exchange, wanda bai da shi insha Allah kamar yadda muke a cikin description din nan za mu ajiye link wanda za ka je ka yi register da KuCoin, wanda a cikin registration din akwai abin da suke nema kamar authenticator wanda za ka yi linkin din shi da shi saboda security mai karfi. Nan wurin da kuke kallo nan ne duk wani update akan wani coins da sa insha Allah za ku gan shi. Kamar yanzu wannan idan kuka kalla gashi nan, support great ideas, ideology, invite you to enjoy a 50,000 US dollars in idea price pool. Wannan update ne suka sa wanda yake minti 35 da ya wuce ga wani RAF NCG trading carnival shi ma gashi nan 47 minutes ago. So kamar yadda kuke kallo, yin abubuwan su ne duk update da ake sawa insha Allah. To shi ma classic coin yana daga cikin inda za ku gan shi a nan wurin daga lokacin da aka gama tattauna a kai, domin a halin yanzu an fara tattauna tsakanin classic holders da classic CEO da su masu KuCoin domin duba da yadda za a tsara a listing din shi. So kamar yadda kuke kallo duk hakan shi ma haka za a sa shi saboda ku samu update daidai mai kyau a cikin classic coin in Allah ya so yarda. Idan kai sabo ne, so muna so ka danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu insha Allah. Kamar yadda muke za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi abubuwan da ya shafi classic da kuma duk wasu abubuwa daidai gwargwadon bakin iyawanmu, wanda idan mutum yana son ko contact address ne ma insha Allah za mu ajiye, ko link da ke so mutum na wannan website ɗinsu ne classiccoin.io, wanda in ka shige shi insha Allah zai bude maka a wannan ke kallo. Idan mutum yana so kuma zai duk wani abu da wanda ya shafi kamar telegram group in Allah yadda za mu ajiye. Wannan website ɗinsu ne na classic coin, wanda ka'ida ya kamata a ce duk a can wurin an sa shi kamar yadda nake muku magana, za a sa shi a cikin nan wanda Binance kan kenan, wanda insha Allah kamar yadda muke gani idan ka shiga sabanin duba da yanayin da wancan coin suke, wanda idan ka gama sa komai misali yanzu bara in duba mana wani misali kamar in ce SafeMoon misali, ina so mu fahimta ne sosai. So kun ga SafeMoon, kun ga yadda yake, kun gani ko? So shi ma haka zai kasance da official website. So shi ma na classic coin insha Allah ana za a sa shi. Sannan duk wani abu da ya shafi classic kamar nan yadda ga information na classic coin na SafeMoon, to insha Allah shi ma SafeMoon haka za a sa shi kamar yadda ke kallo. Idan kana so kai gashi nan za ka iya neman shi ta cikin coin market cap ma idan ka shiga kamar yadda kuke kallon su insha Allah. Wanda wannan wani babban nasara ne da aka samu, duk da mu gaskiya mana da kosawa, amma wannan classic coin idan muka yi hakuri so wallahi za mu yi mamaki, duba da idan ka ɗauki cases kwara ɗaya kawai a ciki, ka ɗauke shi kawai classic address ɗin nan
AdSense din nan nasu. Wannan fa shine ɗaya daga cikin abin da GA Labs suke magana za su yi akai, wanda AdSense yana ɗaya daga cikin abin da ke ba mutane ko kuma kamfanoni na duniya kuɗi, wanda mu ba mu san gaskiya ba ko ya san abin nan irin wannan ba. To yana da kyau duk abin da ka gani so ka je ka yi bincike akan shi daidai gwargwado, daidai abin nan kamar wannan kamar muka ce za mu sa insha Allah ko inna abin a ƙasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.